Ƙungiyar ECOWAS ta baiwa sojojin Nijar wa'adin kwana 7 su mayar wa Bazoum mulki. Shugabannin kasashen kungiyar tattalin arzikin Afirka ta Yamma ECOWAS sun baiwa sojoji da suka yi juyin mulki a Nijar wa'adin kwana 7 su mayar da hambararren shugaban kasar Muhammad Bazoum akan mulki. A taron da kungiyar ta gudanar a Abuja babban birnin Najeriya a ranar Lahadi da rana ta yi kira ga hukumomin sojin na Nijar su gaggauta sakin shugaba Bazoum tare da mayar da mulki a hannun farar hula a kasar. Haka kuma kungiyar ta yi watsi da takardar ajiye aiki da aka yi ikirarin cewa daga shugaba Bazoum take. ECOWAS kuma ta yi Allah wadai da ci gaba da tsare shugaban na Nijar da sojojin suke yi. Abubuwan da membobin wannan kungiyar suka cimma a wannan taron sun hada da daukar matakin rufe kan iyakokin tudu da na sama tsakanin Nijar da membobin kungiyar. Haramtawa jiragen sama da suka taso ko suka nufi Nijar ketawa a sararin samaniyar kasashen kungiyar ECOWAS, dakatar da hulɗar kasuwanci da ta kuɗi tsakanin Nijar da kasashen kungiyar, datse hanyar hulɗar cinikayyar makamashi tsakanin ƙasar da kasashen kungiyar. Kwace kadarorin Nijar da ke kasashen kungiyar tare da rike kuɗin ƙasar a manyan bankuna da bankunan kasuwanci da ke kasashen kungiyar. Dakatar da duk wani mataki na tallafin kuɗi ko amfani da duk wasu cibiyoyin kuɗi tsakanin ƙasar da kungiyar. Hana jami'an sojin da ke da hannu a kifar da gwamnatin shiga kasashen kungiyar tare da kwaci kadarorinsu da ke kasashen kungiyar. Haka kuma an sanya makamanciyar wannan doka ga iyalan sojojin da kuma fararen hular da suka amince da shiga gwamnati ko suka yi aiki a hukumomin da sojojin suka kafa. Tun kafin gudanar da wannan taron, fadar shugaban Najeriya ta ce mataimakiyar shugaban Amurka Kamala Harris da babban sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Anthony Guterres a tattaunawar da suka yi daban-daban da shugaba Tinubu sun bayyana goyon bayan Amurka da kuma MDD kan matsayin ƙungiyar ECOWAS da shugaban na Najeriya game da taron. Ita ma kungiyar haɗin kan Afirka AU a nata bangare a ranar Asabar ta ce ta baiwa sojojin wa'adin kwanaki 15 su koma barikokinsu su kuma maido da mulkin farar hula a ƙasar da ke yankin yammacin Afirka. Sai dai cikin wata sanarwar sojin na Nijar ta bakin kakakin gwamnatin Kanal Ahmadu Abdurrahmani ta ce duk wani yunkuri na afka musu a ƙoƙarin dawo da gwamnatin demokuraɗiyyar da suka hambarar zai kai ga tashin hankali, lura da cewa sojojin ƙasar za su iyakar ƙoƙarinsu wajen kare ƙasarsu. Can kuma a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar, ɗaruruwan masu zanga-zanga ne suka taru a harabar ofishin jakadancin Faransa a ƙasar domin nuna goyon bayansu ga sojoji da suka kifar da gwamnatin farar hula. Sojojin ne dai cikin wata sanarwar da suka watsa a gidan talabijin na ƙasar a ranar Asabar suka yi kira ga mutane da su fito su yi zanga-zanga domin nuna goyon bayansu ga sojojin. Sun yi kira ga kasar Rasha da ta kawo musu ɗauki tare da buƙatar kasar Faransa da sauran ƙasashen yamma da ke ƙasar da su fice daga Nijar ɗin ba tare da ɓata lokaci ba.